Kotun da ke sauraron ƙorafe-ƙorafen zaɓukan 'yan majalisu na tarayya da na jiha da ke zamanta a nan Kano ta tabbatar da Honorable Abdullahi Ma'azu Gwarzo mutumin da ya takarar ɗan majalisar tarayya a ƙaramar hukumar Gwarzo da Kabo da shi ne halastaccen mutumin da ya lashe zaben da aka yi ran 25 ga watan Fabrairun nan da muke ciki. Nasir Sulagaro na jam'iyyar NNPP shine ya ƙara a gaban kotun, a inda ya zargin cewa mutumin da suka yi takara da shi na jam'iyyar APC zaben da yake da awai ya lashe an tafka kurakurai masu tarin yawa a kai. Kazalika Garo ya kuma yi zargin cewa Abdullahi Ma'azu Gwarzo ba shi ne mutumin da ya lashe zaben ba, wanda daga bisani ta bakin lauyansa ya roƙi kotun da ta ayyana cewa zaben ba kammalalle ba ne, tare kuma da bayyana cewa shi ɗan takarar APC bai gabatar da ingantattun takaddunsa na makaranta ba ga hukumar zaɓe. Garo ya kuma ƙara da cewa mutumin da ya takara da shi wato Abdullahi Ma'azu Gwarzo na jam'iyyar APC duk da cewa ya faɗi makarantun da ya yi, amma kuma ya gaza gabatar da takaddun yadda ya kamata. To sai dai a lokacin da take karanta hukunci, mai shari'a uwar gida Ngozi Azinge ta ma kori ƙarar baki ɗaya, inda ta bayyana cewa sashi na 56 sakin layi na 1 na kundin tsarin mulki na tarayyar ƙasar nan na shekarar 1999 ya bayyana yadda ya kamata ƙarara da ɗan takara ya gabatar da takaddunsa na makaranta a cikin fam mai lamba EC9. A don haka ne ma a cewar ta kotu ba za ta iya yin wani abu ba saɓanin abin da doka ta sharɗanta mata yi. Uwar gida Azinge ta ci gaba da cewa dukkanin shaidun da mai ƙara ya gabatar na jam'iyyar NNPP ya gaza gabatar da wata hujja da kotun za ta gamsu cewar zaben da aka gudanar an tafka magudi da kuma karya ƙa'idoji.